Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna fata Allah madaukakin sarki ya karba mana dukkan ayyukan ibada, dukkan ayyukan alkhairi da muka gabatar a wayannan kwanaki tun daga goman farko na wannan wata, watan Zulhijja, har izuwa kwanaki uku na bayan sallah, kwanakin da ake kiran su da ayyamul tashrik, kwanakin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su da kwanakin ci da sha. Wannan ya sa aka haramta yin azumi a wayannan kwanaki uku na bayan sallah. A so dewa mukan fada wa juna Idul Mubarak, Idul Karim, Idul Fadil, ko mu ce wa juna Allah shi maimaita mana musamman a wayannan kwanaki. Abin da ya tabbata sunna kamata ya mu dinga ce wa juna takabbalallahu minna wa minkum, wato Allah shi karba mana kuma Allah shi karba muku wato wayannan ayyukan ibada. Wannan ita ce addu'ar da sahabbai suke fada wa juna lokacin da suka kai wa juna ziyara, ko lokacin da suka haɗu da juna akan hanya. Takabbalallahu minna wa minkum, Allah shi karba mana, Allah shi karba mu. Ba wai mu dinga ce wa juna Allah shi maimaita mana ba, wani ko sau nawa da ai maimaita masa ba su suke gwada cewa ibadunsa da aka karba ba. Mu yi fatan Allah ya karba ibada, shi yafi sama da mu yi fatan Allah shi maimaita mana. Nasiha ce muna fata Allah ya ba mu ikon gyara ta, kuma ita nasiha tana daga cikin ayyukan hasanat. Innal hasanati yuzhibana sayyiat dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah madaukakin sarki ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya karba mana dukkan ibadan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.